tabbas rayuwa za ta min wuya idan har babu ke. Babban tashin hankalin da yake addaba ta nisan da ke kai da ni. Kowace haɗuwa tabbas akwai rabuwa a cikinta, amma kai ƙoƙari akan baka cutar da wanda kuka zauna a tare da shi ba. Ba ina kukan rasa ki bane, ina kukan ɗaukan alhakin zuciyata ne da na da samar san abin da baya santa kuma baya jin kukanta. Na haɗa rayuwar zuciyata da zuciyar da ta daɗe da mutuwa da ita. Na kasance na saka zuciyata soyayya da makaniyar zuciya, soyayya da kurmar zuciya wacce ba ta ganinta kuma ba ta jin kukanta. Ba na wani mummunan fata a kai kuma ba na tunanin akwai wani bashi da nake binki, amma ki sani cewa ina son ki dan Allah kuma har ƙarshen rayuwata ba zan taɓa mantawa da ke ba. Ina miki fatan alkhairi.